بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى أهله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala, kuma muna roƙon shi ya gadar mana ilimi mai amfani, ya kare mu daga zuciyar da ba ta tsoron shi, daga kuma ran da ba ta ƙoshi daga abin da Allah ya taƙaita mata. Sannan muna roƙon Allah ya kare mu daga addu'o'in da ba a amsa su. Na daga cikin abin da ya kamata bawa kullum yana yi shine yake roƙon Allah subhanahu wataala duk abin da yake na alkhairi Allah ya karɓa mishi, saboda zai iya yiwuwa shaiɗan ya ratsu ya shiga cikin zukatanmu, cikin ayyukanmu, ta yadda zai isa duk abin da muke koda mai kyau ne sai ya zamto ba mu samu ladan shi a wurin Allah subhanahu wataala ba, sai zama asara, haba'an mansura. Saboda manzon Allah ya ja hankalin saboda kiyaye wato ikhlasi, ita zamto an tsaniya an yi dan Allah subhanahu wataala, kuma mun sani shaidan maki mu ne, da haka yana da kyau muke waita wannan addu'a Allah ya karba mana kuma ya sa dan shi muke har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Na'am, cikin maudu'in mu na sallah, khushu'i a sallah. Tabbas jiya mun yi magana akan sallah da karan kanta, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da sallah, kuma muka jawo hankalin juna akan nau'uka daban-daban da yake aikatawa a cikin wasu gabbai, wasu rukunai na sallah. Sai muka tsallake rukuni ɗaya wanda kusan ya fi kowanne muhimmanci a cikin rukunan gaba ɗaya, wanda ita ce suratul Fatiha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi matashi yake cewa la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace lalle babu sallah ga wanda bai karanta wato suratul Fatiha ba, wato uwar littafin gaba ɗaya. Na'am, na daga cikin abin da idan mutum ko da mantuwa yayi sai nan ya tuna cewa fa a raka'an nan bai karanta Fatiha ba, to idan yana tsaye kafin ya tafi ruku dole sai ya kawo wannan Fatiha din kafin wannan raka ta zamto ta inganta. Amma idan ya zamto har sai da ya ruku ya taso ko ya sujada, ko sai da ya gama raka amma ya shiga raka'a ta biyu sai ya tuna cewa ashe raka'ar farko ya samu gafala cewa bai karanta suratul Fatiha ba, to wannan raka'an kwata-kwata yadda ita zai, kamar yadda malami mana bayani yayin da yake magana akan rukunan sallah. Yawa dole ne ya zamto wannan an kawo ta. Yawa shi yasa wani lokacin za a ce za a yadda raka'a, wato kaddara a ce sallan azhar ne, to idan mutum ya yadda ta farkon kenan zai yi ƙari kenan a ƙarshe. Ga wanda yake kallon shi daga gefe sai ya ɗauka ya kawo raka'a biyar ne a sallan azhar, wanda wannan baya iya faruwa ga mutum da yake gefe, ko ya gane me yake faruwa da wanda yake sallah a gefen shi, sai dai shi wanda yake sallah ya faɗi haka, ya faɗaka da haka. Dan haka yana da kyau mu kiyaye saboda muhimmancin Fatiha, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita, da kuma yadda manzo Allah ya kira ta da sunaye daban-daban, yana nuna mana muhimmancin ta. Laraba suna cewa kathratul asma tadullu ala fadlil musamma, au kama qalu, wato yawan sunan abu yakan nuna falalansa kuma muhimmancin shi ko kuma kimarsa. Da haka yau za mu magana kan Fatiha da sujudus sahwu, wato sujudan da ake yi da mutum ya kuskure dan ya gyara sallan shi. Na'am, suratul Fatiha kamar yadda manzo Allah ya kira ce a'zamu suratin fil Qur'an aw fi kitabillah. Manzo Allah ya kira ta da a'zamu sura, wato suran ta fi kowanne muhimmanci da kima, wadda na daga cikin abin da ya kamata mu fahimta a yau shine babu wani abu da yake da tasirin ta Qur'ani, bal Qur'anin kamar yadda malamai suke cewa gaba ɗaya an dunkule ma'anan shi a cikin suratul Fatiha. Kamar da Imam Ibn Qayyim ya wallafa littafi ya ce Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa gaba ɗaya Qur'anin, kafin ma Qur'ani duka littafan da Allah ya taɓa saukarwa ma annabawan da suka gabata kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka saƙon su Allah ya dunkule mana shi a cikin Qur'ani.
sannan Qur'anin gaba ɗaya summary ɗinta an yi khulasar ta gaba ɗaya a cikin suratul Fatiha. Sannan suratul Fatiha akwai aya ɗaya da ta kunshi kusan komai da komai da yake cikin sakonnin da suka gabata. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimakon shi. Wannan shine tsantsan tauhidi, wanda shine babban dalilin da yasa Allah ya turo mu duniya don mu bauta mishi. Allah ka fahimta da mu kuma ya sa idan muka yi ya karɓa mana. Na'am, na daga cikin abin da malamai suka yi ittifaki cewa rukuni ne. Idan mutum bai yi shi ba, to da tabbas wannan sallan wannan raka'an babu ita. Da haka yasa ya zamto kowane raka'a sallan farilla ne, sallan nafila ne, dole sai an gabatar da suratul Fatiha. Sannan na daga cikin abin da yasa ake kiranta sab'ul mathani, kamar da zamu zo mu ji, saboda wasu suna cewa saukar da ita da aka yi wato marra biyu ne, wato ithnain, wato lokuta biyu aka saukar da ita. An saukar da ita sau biyu ne, a Makka da kuma a Madina. Amma yawancin malamai sun fi tafiya akan cewa sura ce makkiya, wato sura ce da aka saukar da ita a garin Makka. Ala ayi hal, sura ce mai kima da in an ce an saukar da ita sau biyu ba za a yi mamaki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hiya ummul kitab, ita ce wato the mother of the book. Wa hiya sab'ul mathani, ita ce kuma sab'ul mathani. Sannan wa hiya al-Qur'anul azim, sannan ita ce Qur'ani mai girma, kamar yadda zamu zo mu ga a hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Sa'id al-Mu'alla ibn al-Mu'alla, yace Allah ma da farko tukuna wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Tabbas mun baka sab'u min al-mathani, wato ayoyi guda 7 daga cikin al-mathani, sannan kuma wal Qur'an al-azim, da Qur'ani mai girma, wanda duk ana cewa sunanta ce, maimaita ta dan a fahimci ta da muhimmanci. Kamar yadda muka ce ana kiranta sab'ul mathani saboda dalilai daban-daban, kamar yadda malamai suka yi ittifaki. Na farko suka ce saboda ayoyinta guda 7 ne. Yawa sawa'un ko an tafi akan cewa bismillah aya ce ko kuma bismillah ba aya bace, dukkan malamai sun yi ittifakin akan cewa lallai surorin ayoyinta guda 7 ne. Na'am, ban san me ke faruwa ba, kan wasu suna cewa screen din ko slide din ba sa motsawa. Ban san ko matsala bane, bari dan wani hikima insha Allah in tsiri shi sannan sake sharing bi idnillahi ta'ala, dan yi hakuri. Na'am. Sannan yana da kyau mu fahimta cewa duk abin da zamu ji insha Allah na daga cikin abin da malamai suka yi ittifaki cewa shine ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kiranta sab'ul mathani saboda ayoyinta guda 7, saboda kuma an saukar da ita sau biyu. Wasu kuma suka ce saboda ma'ana karanta ta a kowane raka'a a cikin sallah. Sannan tana ƙunshe da as-sana'u lillah, wato godiya da yabo ga Allah subhanahu wataala. Wasu kuma suka ce saboda al'umman na an keɓe ta, an mata istithna, exception kenan, da wannan sura din. Ta daga gaba ɗaya al'umman baya ba a ba su sura ta kai wannan ba. Yahudawa da Nasara, wato al-Injila, Zabura, at-Taura, duka ba su da irin wannan wato sura da yake cikin Qur'ani, wato Fatiha. Na'am, ina fatan insha Allah yanzu screen din yana slide din yana moving ko insha Allah ta'ala. Na'am. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, Allah kara mishi yadda, yace lau allimannaka suratan iya a'zamu suratin fil Qur'an, yace zan koya maka wata sura da tafi kowace sura girma a Qur'ani. Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani wal Qur'an al-azim alladhi utitu, wadda su aka bani. Yace ita ce sab'ul mathani, ita ce Qur'ani mai girma, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda Ubay ibn Ka'ab wata rana manzo Allah yake ce mishi akwai suran tafi kowace sura girma a Qur'ani. Yace ka san wacce ce? Ubay dan Ka'ab na daga cikin sahabban da manzo Allah yake ji da su, saboda Allah ya mishi baiwa ta fahimtar Qur'ani da fahimtar shari'a. Balma shine wanda manzo Allah yake ce mishi wata rana, Allah ya ce in karanta maka Qur'ani,
ya rasa yadda ya sa kanshi saboda ya ce ya ambace ni da suna na ce ni a karanta mu ya ce yana nuna mana matsayin shi kenan a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So manzo Allah sai ki tambaye shi ka san wace sura ce tafi girma a Qur'ani? Sai yake cewa bai sani ba. Sai ke cewa to me kake karanta a sallah? Sai ke ce mishi alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ke cewa to wallahi ita ce. Yace babu wata sura da aka taba ka saukarwa a cikin littafin baya da ta kai wannan, wato al-Fatiha. Suna daga cikin abin da za mu fahimta shi da tana da sunaye daban-daban, tana da sunaye da yawa. Ita ce sab'ul mathani, ita ce al-Qur'anul azim. Manzo Allah yake ce allazi utituhu, wanda aka bani ita. Bashi ita da yake nufi kyauta ce ta musamman. Kasancewan Allah subhanahu wataala ya bashi ita, kuma manzo Allah yake ji da cewa an bashi ita, yana nuna mana cewa lallai manzo Allah shi ma yana ji da wannan sura da. Ita ce al-Qur'anul azim, ita ce ash-shifa, wato wadda take warkarwa gaba daya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin sai Abu Sa'id al-Khudri, wata rana Abu Sa'id al-Khudri ya samu kanshi a hanya na tafiya, sun je bakwanta wani gari, suka nemi a basu wato matsuguni, aka hana su. Cikin ikon Allah, Allah yana so nuna musu wata mu'jiza ta Qur'ani da falala na suratul Fatiha, sai sa kunama ta sari shi sarkin wannan gari din. Sai suka ce suka nemi maganin kunama suka rasa. Sai suka ce to ai akwai bakin da suka zo mu neme su mana, ko mu same su mana, ta iya yiwuwa suna da wani abu da za su taimaka mana da shi. Da suka same su, sai Abu Sa'id al-Khudri ke cewa tabbas akwai abin da za mu iya bashi kuma ya samu sauki. Suka ce to bismillah. Ce ba za mu je ba sai kun ba mu ju'ula, wato sai kun saka mana lada. Tunda mun nemi ku ba mu hospitality kun ki, to dole sai kun ajiye mana wani abu. Suka yarjejeniya akan za a ba su nau'uka ko kuma adadin dabbobi kaza. Abu Sa'id al-Khudri bai san cewa suratul Fatiha tana da wannan tasiri ba, amma saboda imanin shi da cewa maganan Allah ne, sannan ya san cewa tana da kima yadda manzo Allah ke ji da ita, sai zo yake karanta ma wannan sarki din, aka tofa mai ko aka shafa mishi, take ya warke, ya ji wannan ciwon na harbin ya tafi. Shikenan sai ce to ku bani dabbobin, aka ba sai dawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ma ya dawo, sahabbai da suke tare da shi Abu Sa'id suke ce mishi masha Allah. Shikenan sai mu rabatan da mun samu dukiya, kasancewar su matafiya. Abu Sa'id al-Khudri saboda ya san abin da ya babu permission na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu endorsement, ba a yarda cewa wannan shari'a bace, da dai ijtihadi yayi, sai ce sai mun je wurin manzon Allah mun gaya mishi abin da ya faru. Da aka ji aka gaya manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, shin wa sanar da kai ko kuma ya kai ka gane cewa ai ruqya ce, wato tana taimakawa wurin kawo sauki. Ƙarshe dai manzo Allah ce mai ni ma ku raba da ni, wannan dabbobin da aka basu shi ma ya ce a bashi wani abu daga ciki. Ƙarshen dai ijaza kenan, wato yana masa tabbas wannan ya halatta kai amfani da shi. To Abu Sa'id al-Khudri ya nuna mana cewa lalle ana ce mata ash-shifa, wato sura ce take kawo waraka. Na'am, ina fahimtar dai hanzu kamar screen din mu baya motsawa. A dan ƙara hakuri, let me stop the sharing and reshare again insha Allah ta'ala. Na ga zai fi fa'ida a ce muna kallon slides din as it is moving, kamar yadda yake tafiya insha Allah ta'ala. A ƙara hakuri ne, kamar yadda na faɗa da farkon wannan bita da muke, za mu iya samun irin wannan tsaiko ɗin. Abu ne da ba naka ba, kuma baka san yadda za ka yi ka magance shi ba idan aka samu irin wannan. So dole kai hakuri har zuwa lokacin da insha Allah ya daidaita. Da fatan Allah zai karɓa mana. Sannan daga cikin sunayen suratul Fatiha al-Wafiya, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna yake cewa summiyatil wafiya li annaha la tunassahu fil qira'ati. Suratul Fatiha ana kiranta da al-Wafiya, wato waɗanda cikakkiya ce, ba a raba ta idan ana karanta ta. Kamar ina fahimtar ba a jina. Idan ana jina, you can please make an indication ko send an emoji ko message insha Allah to indicate cewa ana jina. Don with my backup device ba na jin sauti na. Na idan ana jina, khair insha Allah. Na so alwafiya kamar yadda aka ce suna ce na suratul Fatiha, cewa ba a raba ta gida biyu. Kamar yadda muka sani, wata rana manzo Allah kan iya karanta misali wani bangare alhamdulillah,
wata rana manzo Allah kan iya karanta wani bangare na wasu surorin ba tare da karanta ta gaba ɗaya ba, wata rana kuma ya raba sura ɗaya gida biyu ya karanta ta, misali a cikin salatul subhi. So don haka suratul fatiha ba a mata irin haka, in aka tashi karanta ta complete ake karanta ta. Yau da haka yana daga cikin sunanta alwafiya, sannan tana da suna kuma ake mai alkafiya. Alkafiya ita ce wata wadatar, takfi an kulli shay. Ma'ana ibn taymiya yana cewa summiyatil kafiyatu li annaha takfi an ghairiha wa la yakfi ghairuha anha. Wato suratul fatiha ta wadata akan kowace sura, babu wata sura da ta wadata akan ta. Ma'ana za ka yi karanta fatiha kaɗai kai sallanka ta inganta, amma ba za ka karanta wata sura ba a matsayin za ka manta da fatiha ta samu shiga. So alkafiya suna ce daga cikin sunayen suratul fatiha. Ana kiranta ummul qur'an kamar yadda muka faɗa saboda ita ce a farko take ba ma littafin gaba ɗaya. Alhamdulillah, jamil. So ana kiranta as-sala kamar yadda zamu zo mu yi hadithin Abu Huraira da Allah yake cewa na raba sallah tsakanina da bawana. So sai mutum yi mamaki, amma hadithin sai ci gaba da cewa ai yana nufin fatiha ce, saboda idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin kamar yadda zamu zo hadithin a gaba kaɗan, sai manzo Allah yake cewa kaza da kaza da kaza. Ana kiranta as-sala, sannan ana kiranta al-asas wato foundation, wadda ita ce ta farko, tana kunshi da duk wani nau'i na tauhidi, tauhidin rububiyya, asma'u was sifat da uluhiyya, gaba ɗaya tana cikin suratul fatiha. An ambato sunayen Allah da suka fi kowanne kima, wanda ana cewa asma'u lahil a'azam ko ismul lahil a'azam, ar-rahman da ar-rahim, da daga cikin sunayen da ake ji da su kwarai, su ta kunshi wannan. Sannan tana nuna mana Allah matsayin shi shine wanda ya halicci komai, rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, rububiyya kenan. Sannan kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ake bauta ma shi kadai, da ake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana nuni da lallai tauhidi na uluhiyya ta samu shiga cikin suratul fatiha. Kamar da Ibn al-Qayyim ya ce an dunkule gaba ɗaya saƙon musulunci a cikin ta. Sannan ana ce mata alhamdu, wato sura da ake ce ma alhamdu kamar yadda muka sani, kowa ya santa da wannan suna din. Yawwa, sannan kuma tana daga cikin suran da zai yi wuya a ce musulmin da ya taso a cikin musulunci ya manta ta, sai dai wanda bai da rabo. Amma duk da akan iya karanta cikin kuskure, sau da dama wasu saboda wannan experience da muke da shi na fatiha correction cycle da muke, wato halqatu tasihil fatiha, halka ce da muke haɗuwa sati asabar da ladi don muke wato karanta suratul fatiha mu ji da juna wanda suke karanta cikin kuskure mu gyara musu. Daga cikin kurakuran da naji sun samu a cikin wannan program da muke, misali aya ta ƙarshe siratal ladina an'amta, wasu su ce al'amta su sa lam a wanda ake sa nun, wanda wannan kuskure ne. Abin da ya fi zama common a cikin kurakuran da ake shine irin su letter dot, wato harafin dot na ghairil maghdubi, wasu ce ghairil maghdubi, ko wala dallin, wasu ce wala dalin, su yi amfani da dal maimakon dot. Na daga cikin kurakuran da ake wurin ghairi, wasu ce ghairu. So dole mu fahimci ya ake karanta ta da kyau, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai karanta ta ba to bai da sallah gaba ɗaya. Ko malamai suna da fahimtar cewa idan aka karanta ta cikin kuskure aka canza wasu kalmomin da ya zamto ba yadda Allah ya saukar ba, kamar ba a karanta ta bane. Na daga cikin abin da malaman suke ishara, ko wasu manyan malamai da suka zo ƙasar nan wanda sun sani a duniya da ilimi da rubuce-rubuce na ilimi, tafsiri da sauransu, suka shigo ziyara ƙasar nan, inda a ƙasar nan mun sani ga mazaje da suke zuwa masallatai sun san irin wannan, cewa za su iya bin liman su je wata rana ya karanta da ghairil magdubi, wata ne ce ghairil magrubi, wasu ma su ce ghairil magdubi, ko kuma wala ralin ko wala balin, kai har wala lalin, duka mutanen mu suna iya karanta. Wasu ma da ake fahimtar malamai ne sukan ba da ilimi, amma saboda yaren da ba namu bane kuma an gargajiyantar da karatun, sai zamto akan bata waɗannan harufan da Laraba ba haka suke furta su ba. Da haka yasa muke kokarin mu ga mun gyara mu juna insha Allah. In Allah da muka ci gaba muka gama wannan bita dan za mu ci gaba da kokarin gyara mu juna wannan bi idnillahi ta'ala. So daga cikin abin da ya zamto Yahudawa suna kishi da manzon Allah sallallahu alaihi ita wannan suratul Fatiha, kamar yadda muka ce a baya
sura ce da ba a saukar da ita a littafin baya ba. Yahudawa ta ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya tinkari kasar Khaibar ko kuma garin Khaibara kusa da Madina ne, mun san dalilin da yasa Yahudawa suka tattara suka koma Madina saboda a littattafansu yawwa na annabi Musa alaihi salam da aka bashi akwai alamun annabin ƙarshe cewa za a haife shi a wuraren da akwai dabinai da sauransu, sai suka ta tashi suna hijira fatan Allah ya zaɓi annabin ƙarshe a cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓe shi a cikin Larabawa wanda su a wurinsu kamar Allah ya disappointing din su ne. Da haka sai suka ɗauki gaba suka ɗaura mishi. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da za a je a yaƙe su kamar yadda wato Urfuja ibn Malik ke faɗa yake cewa in talaka annabi sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybar, wata rana yawmul Khaybar ran da za a je yaƙi Khaybar ya shiga Khaybara hatta idza kana fi thaniya har sai da ya je wani kamar dutse da ake ce mishi thaniya qamat fi wajhihim Khaybar wadda yana kusa da Khaybar wato fence din su ko kuma ganuwarsu. Fa akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadi shi urfuja yake cewa manzo Allah ya rike hannunsa suka shiga inda suke bauta da ya same su a cikin ce ya ma'ashar yahud yace ya ku wato taron yahudawa yace awfuf na ya ashar rajulan yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah yace ku zaba man mutane guda 12 kadai da za su shaida cewa lalle babu wani da cancanta abota mishi sai Allah shi kadai wa anna muhammadar rasulullah cewa kuma annabi muhammad manzon shi ne. Sai yace to shi kuma sakamako da zai samar shi ne yuhittu Allahu ankum al-ghadab alladhi ghadiba alaikum, yace wannan fushin da Allah subhanahu wataala ya sanya akan ku saboda ma'anan ghayril maghdubi shine Allah ya zaba ya shiryar da mu da kake cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu akan hanya madaidaiciya ta gaskiya ta daidai, yace siratal ladina an'amta alaihim, wannan hanyar da ka musu irin wanda suke binta ka musu ni'ima, sai ce ghairil maghdubi alaihim ba irin hanyar mutanen da kai fushi da su ba, wadda malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya nufin Yahudawa ne. Saboda me yasa? Saboda sun juya masakon da Allah ya ba su baya. Sai ce wala ghairil maghdubi alaihim wala dallin ko kuma wanda suka bata wanda su ne nasara. So wannan fushin da Allah ya yi da su Allah ya bashi dama ko kuma Allah ka ce yana so ya jarraba shi ya nuna mishi matsayin waɗannan mutanen da ba masu shirya bane, tunda har Allah ya fushi da su to babu wanda zai iya musu. Shi kuma yake ce musu in za a samu mutane 12 kadai za su shaida cewa Allah abin bauta ne kuma manzon Allah manzon shi ne, yuhibbu Allahu ankum al-ghadab alladhi ghadiba alaikum, Allah zai kawar da wannan fushin da ya muku, kenan za ku zamto mutanen Allah zai muku tuba sannan za ku zo kuma a cigaba tafiya da ku su ba saboda sun karɓi musulunci. Fa amsaku duk sai suka yi shiru, fa ma ajabahu minhum ahadun ba mutum ɗaya da magana. Faradda alaihim, manzo Allah ya sake musu bayani ya sake ja musu a hankali yace falam yujibhu minhum ahadun thalatha marrat, har sau uku, wato kaddan manzo Allah ya kafa hujja ko na daga cikin abin da manzo Allah yake shine ko da za a ba da shaida a kotu ko na abu sai an tabbatar da abin na sau uku, kamar yadda zamu tuna misali al-li'an ko sai an yi rantsuwa sau uku ko sau hudu da sauransu, to manzo Allah ya maimaita har sau uku ya zamto ya tabbatar musu ba wai ba su ji bane. Kala yace tuhitu bikum la'ana, yace to ku sani tsinuwa ta Allah za ta tabbata akan ku, yace innakum qaumun maghdubun alaykum, yace lalle ku din ne mutanen da Allah ya fushi da ku. Kala yace faltafata ila ashabi, sai manzo Allah ya juya kawai ya sa musu abin shi akan su fita. Da ya fita sai kice musu inna Allah la yaftahannaha alaykum, ce wallahi sai Allah ya bude muku wannan gari na Khaybara, wato za ku yaƙe shi ku ɗibi ganimarsa. Yace wa inna idha futihat Khaybaru, yace tabbas idan aka bude a Khaybar, yace fa inni annabiyul khatam, to za ku gane cewa lalle ni ne annabin ƙarshe da Allah ya turo. Yace wa ana annabiyul mustafa, kuma ni ne wannan annabin da Allah ya zaba da ni da zai zo da sakon shi na ƙarshe. Yace umittu aw kutiba li an aisha, yace ko da za a kashe ni kuma ko da zan rayu, wato sai an bude Khaybar. Wannan su ne Yahudawa, kamar yadda muka sani ba sai mun tsaya mun shiga wani abu da ya shafi siyasa ta duniya ba. Tabbas mutane ne da su riga sun samu tsinuwa da Allah subhanahu wataala ya fushi da su. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan. Duk da malamai suna cewa yadda Allah ya fushi da Yahudawa da Nasara, musamman Yahudawa da Nasara batattu ne, akan jahilci suke tafiya, kuma shi yasa su ne suka fi kusa da musulmai kamar yadda Allah ke faɗa. Yawwa, don haka Allah subhanahu wataala ya san Yahudawa suna da wannan taurin kan, suna da ƙin gaskiya,
to malamai suke ishara yadda Allah ya mu'amalance su fa mu ma fa ba exception bane, mu ma Allah subhanahu wataala zai iya tabbatar mana wannan fushi din idan ya zamto mun watsar da sakon da Allah subhanahu wataala ya saki turo mana wato Qur'ani, kamar yadda wancan hadisin da Labid ibn Ziyada yake tambaya mana yake ce yaushe za a ɗauki Qur'ani bayan muna karanta iyalanmu da ƴaƴanmu da matanmu da muna karanta. Manzo Allah ya bashi misali cewa ka manta ne ga Yahudu da Nasara suna da littafin amma me ya gadar musu, me ya amfanin da ya musu. To yan uwa ina ja mana hankali mu ƙara gane cewa muhimmancin musulunci fa shine zamto kana bin sakon sau da kafa. Duk sakon da aka ce maka wannan musulunci ne kai kokarin ka hakurtar da kanka ka bi shi, saboda ko ka sani ko baka sani ba, ko kin sani ko baki sani ba, akwai hikima, akwai alkhairi, saboda Allah baya kuskure. Allah ka fahimtar da mu. Sannan na daga cikin abin da za mu ƙara fahimta dangane da wannan sura ɗin shine manzon Allah kafin ma ya karɓi wannan sura ɗin sai da aka mai albishir na musamman. Babu wata aya da aka mai albishir idan za mu tuna hatta saƙon da aka so mu turo mai na farko sai da ma aka matse shi aka shaƙe shi ya ji jiki sosai kafin a bashi annabta kenan ko kamar yadda muka sani a gharu Hira. Amma wannan suran wata rana Jibril kamar yadda ke cewa bainama Jibril qa'idun inda nabi, wata rana Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah ya kasance yana zaune tare da Jibril, annabi da malaika Jibril kamar abokai, malami ne da ɗalibi, yakan kawo mai ziyara wani lokacin dan ya fahimtar da sahabbai addinin su kamar yadda muka ji a hadithu Jibril. Yawwa sannan yake cewa suna zaune tare sami anaqidan min fawqihi, sai suka ji wani ƙara a saman su, farafa a rasa shi malaika Jibril kenan sai daga kanshi faqala yace hada babun, yace wannan wata kofa ce minas sama daga sama, futihat yau an bude ta yau, lam yuftah qattun illa al-yawm, yace ba a taba bude ta ba sai yau. Yace fa nazala minhu malakun, sai ga wani mala'ika ya sauko, fa qala Jibril, mala'ika Jibril sai ke cewa hadha malakun, wannan shi ma mala'ika ne, nazala ila al-ardi, da ya sauka a bayan ƙasa, lam yanzil qattu ila al-ardi qabla al-yawm fa sallama, yace bai taba sauka bayan ƙasa ba wato nan duniya ba illa al-yawm sai yau, yace sai ya sallama. Sallama sai musu sallama sai mala'uti ta huma, yace ina so wato ina maka albishir da wasu haske guda biyu da aka baka su, wato wani kyauta ta musamman da aka maka, yace lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, da ba a taba ba mu wani annabi kafin ka ba. Yace fatihatul kitabi wa khawatim suratul baqara, yace abin da ya bude littafin Allah wato suratul fatiha kenan, sannan wa khawatim suratul baqara da kuma ƙarshen suratul baqara wato amanar rasulu har zuwa ƙarshe. Yace lan taqra bi harfin, yace ba za ka ɗauki lokaci karanta ko da harafi daga ciki ba, min huma daga cikin waɗannan surori wato bakara da fatiha, ƙarshen bakara da fatiha, yace illa utitahu, ba ce an baka ladan su, sannan kuma abin da yake ciki na alkhairi ka roƙa ba ce an baka, saboda addu'o'i ne da suke ciki. Na daga cikin abin da za mu fahimta da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a hadisin Abu Huraira cewa ya raba, wanda Allah ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala hadisul qudusi ne ya raba, yace qasamtu salata, na raba sallah baini wa baina abdi nisfaini, tsakanina da bawana gida biyu. Sallah yace ko amma yana nufin me suratul fatiha, yace wali abdi ma sa'ala, dan haka bawana zai samu duk abin da ya tambaya. Sai Allah yake cewa fa idza qala al-abdu, yayin da bawa yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wato godiya dukkan nau'i na godiya ya tabbata na Allah ne, shi kadai cancanta a mishi irin wannan godiya din. Qala Allah sai ya ce idan bawa ya faɗi haka, hamidani abdi, shi lalle bawa na ya gode mai, wato Allah ya acknowledge wannan godiya din, wanda yana da alaka da ikhlasi da kuma kusantu da niyya da tuna cewa Allah kake communicating da shi. Fa idza qala ar-rahman ar-rahim, idan bawa ya sake cewa ar-rahman ar-rahim, wanda ar-rahman ar-rahim shi ma wani nau'i ne na godiya tabbas, kamar yadda muka sani an kira al-fatiha a matsayin alhamdu, wato sura da ake gode ma Allah subhanahu wataala saboda take kunshi da nau'i na godiya ma Allah da yabo ma Allah subhanahu wataala. Yayin da kace alhamdulillah tabbas godiya kai, haka ne idan kace ar-rahman ar-rahim kaman kai ne misali nake so in bayar kawai, misali akwai abokinka da kake ji da shi ko kawarki da kake ji da ita,
sai wata ta zo take baki lashi akwai kaza ki ta lissafo sifofi masu kyau da wannan menene yabo ne. So yayin da ba yake cewa ar-rahmanir rahim bancin ya ce alhamdu dukkan nau'in godiya na Allah ne, sai ya sake cewa ar-rahmanir rahim wato mai tausayi mai rahama, wanda shi ma wani nau'i ne na Allah subhanahu wataala. Idan bawa ya faɗi haka Allah sai ce asna alayya abdi, tabbas bawa na ya gode min, wato ya yaba ni. Sai Allah yake cewa wa idza qala maliki yawmiddin, idan kuma bawa ya sake cewa maliki yawmiddin wato mamallakin ranan hisabi, sai Allah subhanahu wataala yake cewa majjadani abdi, wato Allah subhanahu wataala ya gamsu, bawa kai ya gamsu da Allah subhanahu wataala, kamar yadda wata ruwaya take cewa fawwada ilayya abdi, bawa na ya miƙa wuya gaba ɗaya zuwa gare ni, wato duk abinda ya san cewa na faruwa ko yana samuwa duka nawa ne. Allah ya faɗi haka cewa bawa ya acknowledging wannan. Hadithin yake cewa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yayin da bawa ke cewa iyyaka na'budu, kai kadai ya Allah muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in kuma kai kadai muke neman taimakon shi, sai Allah yake cewa hada, wato bawa nan ya gama nashi abubuwan da suka shafi yabo shine abin da ya shafi bawa. To amma daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in abin da ya shafi Allah kenan, kamar yadda hadisin ya soma yace ya raba sallah wato suratul fatiha gida biyu. Yayin da bawa ke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce me hadha baini wa baina abdi, yace wannan tuskanna da bawa na ne, wali abdi ma sa'ala, kuma abin da bawa na ya tambaya zai samu. sai hadithi yake cewa wa idza qala ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Ya ce ihdinas sirat, bai ce ihdini ba, ba ni kadai ce ba ihdina, wanda yake nuna muhimmancin unity, haɗin kai a musulunci. Yace siratal ladina an'amta alaihim har gairil maghdubi alaihim waladdallin, ya karasa saboda aya ɗaya ce. Allah sai ce mai hada li abdi wa li abdi ma sa'ala, roƙon da kake ma Allah cewa dukkan mu ka shirye da mu akan hanya madaidaiciya, irin hanyar da kama waɗanda ka musu ni'ima, ba hanyar da wadda ka musu fushi ba ko kuma suka kauce saboda bata da jahilci. Yace to wannan bawa na da ya roƙa zai samu, ce wannan na bawa na ne, wato ya roƙa da haka zai samu. Allah subhanahu wataala ka tabbatar da mu daga cikin masu wannan rabo din. Daga ƙarshe na daga cikin abin da ya kamata mu fahimta, idan ana sallah aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, manzo Allah ya umarni saboda ta falla take cikin wani, ce man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min nabi. Yayin da idan mutum ya ce amin, manzo Allah umarni ya ce idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. So duk da amin din shi ta dace da mala'iku su ma suna cewa amin din, so ghufira lahu ma taqaddama min nabi, gaba ɗaya zunuban shi an yafe mishi. Idan aka ce an yafe mutum gaba ɗaya zunuban shi, ko da irin wannan hadisi ko wasu hadisi da suke da alaka da wannan, kamar yadda hadisai suke nuna cewa sallah da kai tsakanin sallah da sallah, misali tsakanin azhar zuwa la'asar, duk abin da kai kana sallar la'asar, duk abin da ka tara na laifi daga azhar an kankare. Hakan daga la'asar zuwa maghrib, in kai maghrib duk abin da ya taru daga la'asar zuwa maghrib su ma an kankare. Malamai suna cewa ƙananan zunubai ake nufi. So haka nan idan ka ce amin, wadda wannan na daga cikin abin da Yahudawa suke bakin ciki idan sun ji musulmi suna amin, wato a tare an ɗaga muryar nan, wanda haka ya kamata. Kuma so ake yi tare da imam, kamar da zamu zo mu fahimci wannan a cikin kurakuran da wasu masu sallah suke insha Allah ba da jimawa ba. Sannan daga cikin abin da malam zai ɗauka mana insha Allah shine sujudu sahau bi idnillahi ta'ala, dangane da fahimtar ya za a gyara kurakure a cikin sallah. A takaice yan uwa, kamar yadda na ce suratul fatiha sura ce mai muhimmanci da ya kamata a ce kowa ya yi ƙoƙarin ya ga ya iya karanta ta kuma ya fahimci ma'ananta, saboda shi ne zai ba shi dama ya gane fa shi ba karamin aiki ba ne karanta suratul fatiha, ka yi ta a cikin nutsuwa kuma yadda manzo Allah ya koyar, sannan ku kana hararo duk abin da hadisan da suka nuna mana. Allah muke roƙo ya tabbatar mana da alkhairi kuma ya fahimtar da mu insha Allah ta'ala. Na'am, ya shek tafaddal. نعم. أعوذ بالله، بسم الله والصلاة الله وسلام الله على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ الله يساك على الخير. Okay, maximizing screen insha Allah. Allah yasaka da alkhairi da wannan karantarwa da muka samu mai mahimmanci. Allah ubangiji ya bada lada.
musamman akan suratul Fatiha wanda take ita ce watan jigon sallan gabaki ɗaya. Allah ubangiji ya sa mu dace. A takaice za mu yi magana akan sujudu sahwi. Kamar yadda muka sani sallah wata ibada ce wacce ta ƙunshi abubuwa da dama. Ana buƙatar zuciyanka, gangan jikinka, bakinka da komai ɗinka ya kasance ya yi wannan ibada. To amma kamar yadda aka sani shedan babu abin da ya yi alkawari a kai kamar ɗan adam cewa zai iya bakin ƙoƙarin shi ya ga cewa ya halakar da ɗan adam. Duk abin da zai yi domin ya halakar da ɗan adam zai yi. Malam idan ba a manta ba, malam ya ɗaya mana bita jiya akan cewa duk sanda shedan ya ji watan kiran sallah sai ya gudu ya kasance yana fitar da wani ƙara don kada ya ji wannan kiran sallah. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan nudiya bil adhan adbara shaitan, idan aka yi kiran sallah sai kaga shedan ya juya yana gudu yana fitar da wani iska yana dan kada ya ji wannan kiran sallan da ake yi. Da an gama kiran sallah da yake shedani ne irin sai ya dawo. Subhanallah. Fa idza qudiya al adhan aqbala, ana gama kiran sallah sai shedan ya dawo. Da ya dawo da an fara iqama adabara sai ya ƙara juyawa ya gudu. Ana gama adhan watan iqama sai ya ƙara dawowa. Zai zo har ya kasance ya shiga tsakanin mutum da zuciyar shi, kana sallah amma kuma ya shiga cikin ranka, ya kasance ya zo maka da wayansu tunani da wayansu waswasi da wayansu abubuwa da aka dinga tunani wanda zai sa maka shakka a cikin sallanka. Ya ce maka uzkur kaza, tuna kaza, ka tuna kaza. Wani abu ma da ka manta ka kasa tuna yanda yake, kana sallah sai tunatar da kai da wannan abu. Subhanallah. Har ya kasance mutum bai ma san raka'a nawa yi a sallan shi ba saboda ya shagaltu da wannan tunanin na zuci. To shine manzo Allah ya ce fa idza lam yadri ahadukum kam salla falyasjud sajdataini wa huwa sajidun. Idan ɗaya daga cikin ku ya samu irin wannan matsalan, bai san raka'a nawa ne yayi ba, raka'a uku yayi ko hudu, kaga shakka kenan. Manzo Allah ya ce to wannan sai ya sujjada raka'a guda biyu, watan yana zaune kafin ya yi sallama sai ya sujjada raka'a biyu. Wannan shine ake kira sujudu sahwi. To anan abubuwan da ke kawo sujudu sahwi abubuwa guda uku ne. Duk sanda za a yi sujudu sahwi sallan ka ta samu tangarda, to hanyar da zaka gyara wannan sallan ta hanyoyi ne ɗaya cikin biyu zaka gyara wannan sallan. Shine zaka yi sujudu sahwi ko dai kafin ka yi sallama ko bayan ka yi sallama. Amma abubuwan da ke kawo sujudu sahwi guda uku ne gabaki ɗaya. Na farko az-ziyada. Me ziyada? Kalman ziyada shine ƙari. Duk sanda aka samu ƙari a cikin sallah to ya kamata ɗan adam ya yi sujudu sahwi. Me yasa zai sujudu sahwi? Saboda wannan ƙarin da ya samu a cikin sallan nashi. Wannan shine abin da zai sa ya yi sujudu sahwi. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, a cikin sallan nashi sai kasance ya yi ƙari a sallah. To sai aka nusashe da shi, da ya gane haka bayan sallan sai sujjada raka'a biyu saboda wannan ƙari da aka samu. Saboda yanzu ƙarin ya zama wajen sallah. Kaga sallah misali a ce sallah yana da raka'a uku kamar magariba. To in kai raka'a hudu, kaga yanzu wannan ta hudun da kai ba ta a cikin sallan, wani abu ne ka ƙara. Saboda haka za ka yi sujjada a bayan ka'idar da sallah, ka yi sallama sai ka yi sujjada raka'a biyu, ka yi sujjada biyu, shine sujudu sahwi. Idan kuma na ƙasa ne aka samu, me na ƙasu? An-naqsu shine ragi, ka tauye wani abu a sallah, kamar sallan da ke da raka'a hudu sai kai uku, to a wannan za ka yi sujjada watan kafin ka yi sallama. A lokacin da ka ci kowannan raka'o'in da ya rage maka sai kai sujada kafin sallama. Ko kuma a'a an samu ka rage, ko haƙuri ba wannan misalin zan kawo ba, ka rage wani abu wanda yake wajibi a sallah, kamar a ce tahiya na tsakiya, ba tahiyan ƙarshe ba, tahiyan farko, kaga wajibi ne daga cikin wajibat na sallah. To sai kai sallah sai ka manta baka yi shi ba, sai da ka miƙe
ka riga ka miƙe a raka'a na uku sai ka tuna cewa a raka'a na biyu fa baka zauna ka yi tahiyya ba, to wannan rashin tahiyyan da kai kaga yanzu ka samu rage a cikin sallar naka. To saboda wannan ragin kafin ka yi sallama sai ka yi sujjada watan guda biyu. Wannan shine abin da mutum zai yi. Allah ubangiji ya sa mu dace. To sai kuma abu na uku shine shakka. Duk wanda ya shakka a cikin sallar nashi, ya yi shakka irin na raka'a uku ya yi ko raka'a hudu ya yi, shakkan ya kasu gida biyu. Akwai shakkan da za ka yi kana yin shakkan amma kuma kana da yaƙinin cewa kaza ne ya faru, ka tabbatar da kaza ne, bayan shakkan ya zo maka sai ka gane a'a raka'a fa uku na yi. To kaga wannan shakkan ka samu inganci, ka samu yaƙini akan cewa ba biyu bane kai uku ne kai. To irin wannan shakkan da bambanci da kuma shakkan da ka kasa tantancewa uku ne ko hudu, uku ne kai ko biyu ne kai, ko kuma uku ne kai ko hudu ne kai. To irin wannan shakkan shi kuma shi ma yana da nashi. Saboda haka almuhim abubuwa guda uku ne kamar inda aka ce su suke kawo sujudul sahwi. Yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu ɗauki na ziyada ɗin mu ji menene aka ce dangane da ziyada ɗin, kamar yadda ya zo a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda aka samu an yi ƙari a cikin sallah, sannan kuma yadda ake gyara idan aka samu wannan ƙari a cikin sallah, kamar wanda ya ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu a cikin sallan shi ta hanyar kuskure, to da ya tuna wannan abin da ya yi na ƙari a sallan nashi, kafin ya idar da sallama sai ya yi wannan sujudu sahwi saboda ya gyara wannan sallan nashi. Yaya kuma ake yin sujudu sahwi? Kawai za ka yi kabbara ne ka ce Allahu akbar, da ka ce Allahu akbar shikenan sai ka tafi sujjada. In ka yi sujjadan sai ka ƙara ɗagowa, sai ka ƙara koma wani sujjada, da ka gama shikenan kawai sai ka yi sallama. Ba a wani tahiya bayan ƙare sujudu sahwi, ba a yin tahiya. Allah ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum, akramakallah, screen din ya daskare, ina jin ya tsaya waje ɗaya. To kamar yadda dai muka yi magana, sai kuma abin da ya shafi watan ragi a sallah. Akwai misalai da za mu iya badawa na wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah da tare da sahabbai, kamar yadda Abu Hurairah ya ruwaito, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallan ko dai azhar ko la'asar cikin sallolin guda biyu. Da ya raka'a biyu kawai sai ya sallame. Da ya sallame ya juyo ya fara azkar ɗin shi da sauransu, sai kawai wani sahabi da ake kira da suna Zulyadaini, shi kaɗai ne ya samu courage, ya samu ƙarfin gwiwan da ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam magana, sai ke cewa ya Rasulullah, irin shin sallar nan an rage ta ne ko ka manta ne? Rage sallah aka yi daga raka'a hudu ya koma biyu, ko mantuwa ce yasa ka yi abin da ka aikata? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiga ya kalla sahabbai, daman shi da hagun shi, irin abin da Zulyadaini ya faɗi haka ne? Sai su sahabbai suka ce irin kwarai ko ya Rasulullah, sadaka, Zulyadaini ya yi gaskiya, abin da ya faɗi gaskiya ne. Ai sallan da kai raka'a biyu ne kai. To manzon Allah yana jin haka kawai sai ya juya, sai ya kabbara, aka ƙarasa raka'a guda biyun, aka ci gaba daga inda aka tsaya, aka ƙara raka'a biyu. Da aka ƙara raka'a biyu, bayan an ƙara wannan raka'a biyu, sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya kabbara, sai ya sujjada, ya ɗago daga sujjada, ya ƙara kabbara, ya koma sujjada, sannan sai ya sallame. To kaga wannan an samu watan ragi ne na raka'a biyu da aka ci su. To yanzu wannan sallaman da aka yi tsakaninsu ya zama ƙari kenan a cikin sallah. Saboda wannan dalilin ne yasa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sujjada sujjada biyu bayan ƙara sallaman, wa sallama thumma kabbara wa sajjada
wa sajada summa kabbara wa rafa'a, kamar yadda wannan hadisi ne ya inganta a cikin sahihul bukhari da muslim, cewa wannan shine abin da ake yi ga wanda ya samu ƙari a sallan shi ba tare da irin ya yi niyan yin ƙarin da gangan ba, a kuskure ne ya samu saboda wani abun da shedan ya zo ya sa mashi a zuciya na sa mashi waswasi, ko ya sa mashi mantuwa, ko ya sa mashi wani abu har ya yi ƙari a sallah ba tare da ya sani ba. To yanda zai yi ya gyara sallan shi kenan dangane da abin da ya shafi ƙari. Idan kuma ragi ne a sallah kamar yadda muka kawo a ɗazun, mun yi bayani in ba za a manta ba jiya dangane da rukunnan sallah da kuma watan abin da ya shafi wajiban sallah. Akwai abubuwan da a sallah rukuni ne, akwai abubuwan da kuma a sallah wajibai ne. Duk abin da yake wajibi ne a sallah, idan mutum ya bar shi bai yi ba, to dole ne sai ya yi sujjada saboda ya gyara wannan abun na wajibi wanda ya bari a sallan shi bai yi ba. Daga cikin abin da suke wajibai a sallah akwai zaman tahiya na farko. Shi wannan zaman tahiya na farko ba rukuni ba ne, shi wajibi ne. To tunda ba rukuni ba ne, in ka bar shi ba za a ce sallanka ta lalace ba, amma dole ne sai ka yi gyaran wannan sallar, sai ka yi wannan gyaran da ya shafi wannan sallan naka. To idan ka tuna bayan ka yi raka'a biyu sai ka miƙe ka fara raka'a na uku, sai ka tuna cewa subhanallah, a raka'a na biyun nan fa da na yi ban zauna na yi tahiya ba. To rashin tahiyan nan da ban yi ba, to yanzu a ƙarshen sallan dole ne sai na yi watan gyara a wannan sallar, na yi sujudu sahwi, sai in yi watan raka'a na yi sujada biyu kafin sallama. Wannan kenan ya zama na yi ragin wani abu a cikin sallah. Allah ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka ana yin sujudu sahwi ne wanda yake kafin sallama, shi ake kira qabliya, wanda kuma ake yi bayan sallama shine ake kira ba'diya. Kenan lokacin da mutum ya ƙari zai yi ba'diya ne, sanda kuma ya rage zai yi qabliya ne. Saboda haka qabla salam shine qabliya, ba'da salam shine ba'diya. Sai kuma abin da ya shafi shakka, kamar yadda muka yi bayani a ɗazu, idan mutum ya shakka tare da yaƙini ya tabbatar abin da ya shakkan ga yanda yake, misali ka yi raka'a uku sai ka fara shakka, a raka'a biyu ne ko uku, sai ka tuna a raka'a uku ne ai, a raka'an farko ma na karanta fatiha na karanta suratul ikhlas, a raka'a ta biyu na karanta fatiha na karanta suratul nas, a raka'a ta uku fatiha kaɗai na karanta. Yanzu kaga ka tuna irin abin da ya faru a cikin sallan, wannan shakkan da kai ka gano cewa wannan shakkan irin kana da yaƙini cewa ga yanda yake. To amma saboda wannan shakkan da kai, saboda wannan shakkan da kai, za ka yi sujjada ba'adiyya, za ka yi sujjada watan guda biyu bayan sallama, saboda wannan shakkan yanzu ya zama kamar wani ƙari kenan a cikin sallar naka. Idan kuma ka yi shakka ne ba tare da ka tantance ba, raka'a biyu kai ko uku kai, amma dai baka gano biyun ne kai ko uku ba, to sai ka yi gini akan abin da yake mafi ƙaranci shine yaƙini. Za ka yi gini akan ɗan kaɗan ɗin wanda shine yaƙini, tunda dai kai ke shakka tsakanin biyu da uku, to tabbas ka yi biyun, ukun ne baka da yaƙini a kai. To a irin wannan yanayin sai ka yi sujjada watan qabliya, kafin kai sallama za ka yi sujjada. Saboda kuma dalili akan haka shine annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya bayyana haka a cikin hadisi. Manzo Allah yake cewa idza saha ahadukum fi salatihi falam yadri wahida salla am ithnataini falyabni ala wahida fa in lam yadri ithnataini salla am thalatha falyabni ala ithnataini fa in lam yadri thalathan salla am arba'a falyabni ala thalathin wal yasjud sajadataini qabla an yusalli. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yana cewa idan ɗayan ku yayi rafkannuwa a sallansa sai bai sani ba raka'a ɗaya ko raka'a biyu, raka'a biyu yayi ko uku yayi, uku yayi ko huɗu yayi, to sai manzo Allah ya ce sai ya gina akan uku, sai ya sujjada biyu kafin sallama, kaga sai ya qabliya kenan. To kaga
a nan kamar yadda muka yi bayani sujudu sahawi na abin da ya shafi shakka kala biyu ne. In shakkan ka yi shi sai kuma ka tabbatar da ga abin da yake daidai, to za ka yi sujudul irin ba'adi ne, shine zai zama ba'adiya za ka yi. In kuma shakkan kai baka da yaƙini kazan ne ko ko kaza ne, to sai ka ɗauki mafi ƙaranci sai kuma ka yi watan sujud qabliya, ka yi sujjada biyu kafin ka yi sallama. Wannan dangane kenan da abin da ya shafi abubuwa dalilai guda uku da ke sa a yi sujjada wanda ake kira sujudul sahawi, sujjadar rafkanuwa wanda ake gyara sallah. Allah ubangiji ya sa mu dace. Sai kuma waɗansu abubuwa da ya kamata mu kula da su dangane da abin da ya shafi sujudul sahwi, waɗansu kurakurai waɗanda akan yi su sau da tari idan mutum ya samu wata matsala na sujudul sahwi. Wani zubin sai ya rasa qabliya zai yi ko ba'adiya zai yi abin da ya yi, ƙari ya yi ko ragi ya yi, ko kuma ya manta da bayanan gabaki ɗaya wannan sujudu sahwi zan yi ko qabliya zan yi ko ba'diya ne, sujudu sahwi nan qabliya ne ko ba'diya ne, wannan ƙari ne ko ragi ne, ka rikice a cikin sallanka. To maganar gaskiya malamai sai magana akan cewa kowace kai ta yi. Inda za ka yi qabliya a madadin ba'diya ta yi, inda kuma za ka yi ba'diya a madadin qabliya ta yi, amma abin da ya fi shine ba'diya yana rufe qabliya insha Allah. In qabliya ta kama ka sai baka yi ba, ko ka manta cewa kana da qabliya, sai da ka idar da sallah sai ka yi ba'diya, ta wadata maka. Kowace ka yi a madadin kowace ta wadata maka. Mai Allah ubangiji ya bamu nasara kuma ya taimake mu akan haka. Ga wa'insu ka'idoji da ya shafi sujudu sahwi wanda ya kamata kowannen mu ya kiyaye. Allah ubangiji ya sa mu dace. Ka'idan farko, kullu ziyadatin fi salah sahwan fa sujuduha ba'da salam. Ka'ida, in aka ce ka'ida shine kamar wani law ko wani doka ko wani ka'ida ne da yadda muka saba faɗi da Hausa. Aka ce ka'ida shine wani abin da ya kamata ka riƙe, da ka ɗabbaka wannan ka'idan, da ka ga wani abu ya faru da wannan ka'idan ke magana kai, kana ɗabbaka har sai ga ka samu warwaran matsalanka. Me ka'idan? Kullu ziyada, kowane irin ƙari aka yi fi salati a cikin sallah, sahawan ta hanyar rafkanuwa, ka ƙara wani abu a cikin sallah, fasujuduha ba'da salam, to sujjada ne za ka yi ba'diya ba qabliya ba, in dai ƙari ne kai a sallah. Amma kuma ƙarin sai ya zama daga cikin jinsin sallan, aikin da yake jinsin sallah ne, ba abin da bai kai jinsin sallah ba. Misali, na yi raka'a biyu, ya kamata in zauna in tahiya. Da na zo zaman tahiya sai kawai na manta cewa tahiya zan yi, sai na yi haka na yunƙura zan tashi, amma ban riga na miƙe ba. Sai na tuna raka'a biyu na yi, to sai koma sai in zauna, dama ban riga na miƙe ba. To yanzu wannan abin da ka ƙara ba shi daga cikin jinsin sallah, baka ƙara tsayuwa a cikin sallah ba, ba kuma cire wani abu ko ka rage wani abu na zaman da ya kamata kai a cikin sallah ba. To yanzu wannan babu sujudu sahwi da zaka yi akai. Amma idan ka riga ka miƙe ka tsaya, to yanzu kaga ka riga ka cire wani abu a cikin wannan sallar naka. To saboda haka za ka yi watan qabliya ne, saboda ragi da ka samu a cikin sallanka. Haka zalika, wani abin da yake rukuni a sallah sai da mantuwa ba da gangan ba sai ka ƙara shi. Misali, ka riga ka karanta suratul Fatiha sai ka ƙara karanta Fatiha, sai da ka karanta Fatiha na biyu ka tuna cewa ashe ka riga ka karanta Fatiha da farko. To yanzu wannan ƙarin da kai na suratul Fatiha, inda da gangan ne kai ƙarin, to sallanka ta lalace, saboda duk wanda ya ƙara wani abu na rukuni a sallah da gangan, to sallan shi ta lalace ittifakan, kamar yadda malamai suka yi magana akai. Amma inda rafkanuwa ne ya ƙara, to yanzu saboda wannan ƙarin da zai yi sujudul ba'diyya, zai yi ba'diyya, saboda yayi ƙarin wani abin da yake jinsi ne na sallah. Allah ya sa mun gane. Sai kuma abin da ya shafi watan ragi, akwai ƙa'idan da ya kamata shi ma mu rike. Malai yake cewa kullu naqasin fi wajibatis sala sahwan fa sujuduhu
qabla salami, duk wanda ya yi ragin wani abu na wajibi daga cikin wajiban sallah, kamar da muka yi bayani rannan, wajiban sallah kusan guda 9 ne, abubuwan da suke wajibai a sallah wanda dole ne sai ka yi su. In ka bar su da gangan, to ba za a ce sallan ka ta lalace ba, amma sai ka yi sujudu sahwi don ka gyara sallah. In kuma da rafkanuwa ne ka bar su, har ila yau yana da kyau za ka yi sujudu sahwi saboda ka gyara wannan sallan naka, ya zama abin da ka rage a sallan naka ka cika shi da wannan sujudu sahwi, ya kankare maka shi. Saboda haka duk abin da yake wajibi ne a sallah, kamar yadda muka kawo misalin watan zaman tahiya na farko, to sai baka yi shi ba, to za ka yi sujud ne qabliya, shine qabla salam. Qabliya za ka yi saboda rage. Saboda haka mu tuna wannan ka'ida. Sai kuma abu na uku, ashak bila tarjih. Duk sanda mutum ya yi shakka sai ya kasa tantance menene gaskiyan al'amarin akan abubuwa guda biyun da yake shakka a kai, bai iya gane wanne ne ya yi ba a ciki, to ma da ya ce wa man shakka walam ya tarajjah indahu shay bana alal yaqini wa sajada qabla salam. Duk wanda ya shakka sai cikin abin da yake shakkan guda biyu ya kasa ɗaukan ɗaya ya gane shine abin da ya yi, to sai ya gina akan abin da yake yaƙini. Menene yaƙini? Shine sai ka ɗauki ɗan kaɗan ɗin. In kana shakka tsakanin 2 ne ko 3, raka'a 2 ne ko 3, to 2 yaƙini ne, 3 kuma yanzu ya zama shakka, sai ka yi sujud qabliya. Kawai shi kenan yadda za ka yi. Wannan yana daga cikin ƙa'idodin da ya kamata mu riƙe, ƙa'ida guda 3, ƙa'ida akan ƙari, ƙa'ida akan rage, ƙa'ida akan shakka. In ka riƙe wannan abubuwan, to baka da matsala da sujud sahwi insha Allah. Duk wani ma damuwa da kake da shi akan abin da ya shafi sujud sahwi zai warware maka wannan damuwa. Wannan shine hadisin da muka kawo ɗazu, wanda Abu Hurairah ya ruwaito, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallan azhar ko la'asar cikin biyu ɗaya. To yanzu kaga akwai shakka tsakanin azhar da ko la'asar ko, to amma dai dukkan su biyu sun haɗu a siffa iri ɗaya. Azhar raka'a 4 ne, kuma asirce ake yi. La'asar raka'a 4 ne, asirce ake yi. To cikin su ne manzo Allah ya sallah ɗaya, fa sallama fi raka'atayn. Da manzo Allah ya raka'a 2, kawai sai ya sallama, tunanin shi ya riga ya raka'a 4. Thumma qama ila khashabatil masjid. Sai manzo Allah ya yi miƙe, sai ya je watan wani khashaba, shine kaman wani katako ko wani abu wanda yake ana yin shi ne daga itace, wanda aka sa a masallaci kaman turke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jingina a cikin wannan turken, ka annahu ghadban, da alamun kaman akwai fushi a fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan fushin da aka gani kaman alaman shi, wa kana nas fihim, a cikin mutane akwai irin manyan sahabbai kamar su sayyidina Abubakar da Umar, dukkansu saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda aka ga fuskan shi, sai kowa ya kasa yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, kwarjinin shi ya kama su. Faqama rajulun, sai wani mutum yuqalu lahu zul yadaini, wanda ake ce mashi zul yadaini, sai ya miƙe. Faqala, sai ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, anasita am yani qasarta sala, anasita am qasarta sala. Shin mantawa kai, ko ka rage sallan ne, ko kuma qusirati sala, an rage sallan ne? Mantuwa ne ko rage sallan aka yi yanzu an mai da shi ya zama watan raka'a 2 madadin raka'a 4? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ansa wa lam tuqsar. Ban manta ba mantuwa ne ba, kuma sallah ba a rage ta ba, tana nan a raka'a 4 na azhar ko la'asar. Faƙala, sai shi Zulede ne ce bal qad nasita, to in dai ko haka ne ya rasulullah, ka manta ni. Fa aqbala ala nas, sai manzo Allah yayi waigo ya kalla mutane. Faƙala, yake cewa a haqqun ma yaqulu Zulyadaini, abinda Zulyadaini ya faɗi gaskiya ne? Qalu na'am, suka ce ƙware kuwa haka ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqama, sai annabi ya miƙe sallallahu alaihi wasallama, fa salla, ya yi sallah ma taraka, abin da ya rage, wata raka'a 2 sai ya ciko su. Summa sallama, sannan sai manzon Allah ya sallame, aka yi sallama. Summa sajada sajadataini, sai ya sujjada 2.
summa sallama sannan ya ƙara yin wata sallama. To kaga a nan ya zama ya yi ba'adiyya kenan saboda an samu ƙari a cikin wannan sallar. Ta yaya aka samu ƙari? Sallaman da ya yi bayan ya raka'a biyu wannan sallaman ya zama ƙari. Gashi har ma an samu tattaunawa muhawara tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Zulyadaini da ma sahabbai gabaki ɗaya. To wannan sai zama kamar shine tamkan ƙari a cikin sallar. Wannan shine dalilin da yasa aka yi sujudu ba'diyya. Allah ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka sai mu tuna da wa'annan abubuwa kuma guda uku da suka shafi shakka. In abu ya shafi shakka to yana da wa'insu ƙa'idoji da ya kamata mu lura da su dangane da shakka. Idan shakka ya zo ne bayan mutum ya riga ya idar da sallah na cewa ya samu ƙari ko ya samu ragi, bayan ya riga ya idar da sallah sai mutum ya fara shakka akan irin wannan, to yaya ya kamata yi? Ba za ka lura da wannan shakkan ba, zai iya zama kawai wani abu ne na waswasi na shaiɗan. Saboda akwai wanda mutumin da shakka ya riga ya zama wani sifa lazimi game da shi, duk sanda ya zo zai yi sallah to sai ya samu shakka. Duk wanda yake da irin wannan matsalan to ba a lura da abin da yake ya same shi dangane da wannan shakkan. Ba za a lura da wannan shakkan ba, kawai ya ci gaba da sallan shi. Sai dai abin da yake ya samu yaƙini akai, ya samu tabbaci akai, to babu laifi sai ya yi sujudu sahwi akan abin da ya samu yaƙini akai. Amma in shakka ne wanda yake tasowa, wanda shaiɗan yake kawo mutum, so da tari akwai wanda suke da irin wannan matsalar na yaushe suna shakka bayan sun alwala ko sun wanke hannu, sun wanke kaza, sun alwala sai su fara shakka sun ma wanke hannu kuwa, sun wanke kafa kuwa, kawai za su manta da wannan shakkan nasu ne, kawai su ci gaba da ibadansu. Kar su lura da wannan abin da yake shaiɗan yana ƙoƙarin kawo masu dangane da wannan shakkan, ba abin lura ba ne kawai. In wahami ne, babu haƙiƙa kaman waswasi, to kada mutum ya lura da wannan. Wannan yana daga cikin abin da za mu ɗauka insha Allah. Kaman kuma yadda muka ce akwai mutumin da duk sanda zai yi ibada sai shakka ya zo mashi, to shi ma kada ya lura da wannan shakka. Sannan in shakkan ya zo bayan sallah, bayan ka ƙara sallan, a cikin sallah baka iya tuna cewa akwai wannan abun ba, sai da ka ƙara sallah da ka fara tunani hanya raka'a biyu ne, raka'a uku ne, raka'a kaza ne, to irin wannan kawai mutum zai yi aiki ne da abin da yake yaƙini, abin da ya tabbata cewa ya aikata shi a cikin sallah. To wannan su ne abubuwa a taƙaice dangane da abin da ya shafi sujudu sahwi. Sai wani ƙarin haske shine ana yin sujudu sahwi idan mutum yana yin sallar nafila, ba sallar farilla kaɗai ne ake ma sujudu sahwi ba, hatta sallar nafila ana iya yi mashi sujudu sahwi. Sannan wanda yake bin liman, sai liman ya yi rafkanuwa, to dole ne shi ma zai yi sujudu sahwi tare da liman. Amma idan ka zo an riga an fara sallah, an riga an yi rafkanuwan, baka cikin sallan tare da liman a lokacin da ya rafkanuwan, to bayan ya ƙara sallan, in ba'adiyya ce zai yi, misali ba ƙabiliya ba, ba'adiyya ce zai yi sujjada ne bayan an sallame, to baka da makawa sai ka bi shi, saboda an ce inna ma ju'ila al-imam yutamma bihi. An sanya muku liman ne saboda ku koyi da shi. An sanya muku liman ne don ku koyi da shi. Saboda haka duk wanda bai yi koyi da liman ba, liman ya tafi sujudu sahwi sai kai ka miƙe, to wannan ka samu matsala. Amma in ya yi sallame sai zai sujudu sahwi ba da salam, to zaka iya tashi ka cika abin da yake ragowa na sallanka. In ka sallame sai kai wannan sujudan wanda liman ya yi. Wannan yana daga cikin ɗan abin da mai ƙarin bayani a kai. Saboda haka sallan nafila kamar sallan farilla ne, maganan gaskiya. Don wasu malamai suna nuna kamar sallan nafila ba a mai sujudu sahwi, shi ma ana mai sujudu sahwi kamar yadda ake wa sallan nafila sujudu sahwi. Wannan shine a takaice dangane da abin da ya shafi sujudu sahwi. Da fatan Allah ubangiji ya sa mu dace. Abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure ka yafe mana, ka sanya mu daga cikin bayanka na ƙwarai. Ina ganin insha Allah saboda lokaci kuma za mu dakata a nan insha Allah. Amma na san malamin ba mamaki zai ɗan ƙarin haske akan wani abu da ya shafi sujudu sahwi, tunda muna bayani ne a dunkule kuma abubuwan suna da yawa. Insha Allah in akwai malam zai iya ƙara mana haske, babu kuma za mu dakata insha Allah.
karamakallah tafaddal. jazakallahu khairan. Allah ya saka da alkhairi ustaz. Allah ya karba mana da kuma ya sa mun fahimta ya ba mu ikon kiyayewa mu aiki da shi ko mu koyar da wasu ma. Na kamar yadda muka sani Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa wani lokacin yakan sabbaba wani abu ya faru da manzo Allah dan ya tabbatar da shari'arsa ko kuma ya tabbatar da kudurarsa a matsayin shi ne shine mai shar'anta wato shari'ar musulunci. Imam Malik a cikin muwatta shi ya kawo wasu maganganu da ake ce musu balaghat wadda imam ya samu daga cikin maganganun magabata cewa manzon Allah ya ce ana mantar da ni saboda a tabbatar da wata sunna wato a shar'anta wani shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ya cewa bai raka biyu ba a hadithin da Zulaidaini yake tunatar da shi dan a sanar da mutane cewa idan aka samu irin wannan ko da bayan manzon Allah kamar yadda yanzu muke koya to ga hukuncin ga yadda za a gyara sallah sai ba mu da ka'ida ma idan ka san hadisan da suka yi magana akan rafkanwa da manzon Allah yayi ina cewa sun kai kusan adadi kaza so sai ya zamto irin wannan kusan exactly kai to irin wannan yadda manzon Allah yayi ba addini ko kabli ne haka za ka yi kai ma insha Allah. Sannan wani abu da yake da muhimmanci ustaz da yake da alaƙa da tauhidi da yawanci mutane wasu suke jahiltarsa shine ana cewa manzo Allah ya san gaibu. A ga irin wannan hadisan da wasu su ma yana nuna mana cewa manzo Allah bai san gaibu ba. Kamar yadda Allah yake faɗa Qur'ani cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu wataala. Inda manzo Allah ya san gaibu wannan kuskuren ma ba zai ba. Akwai irin hadisan da misali Aisha wata rana sun yi tafiya ta rasa sarƙanta ko ta samar musu ɗan tsaiko za su ɓata lokaci kafin su ci gaba da tafiya. Ashe yana ƙarƙashin raƙumin da aka kwantar da ita wanda sai da aka gama wahala sannan aka ga da raƙumin da tashi har an haƙura za ta tafi sai aka tsince shi a ƙarƙashin raƙumin wanda yake nuna mana cewa inda manzo Allah ya san gaibu zai ce ku daga raƙumin nan yana ƙarƙashin wato raƙumin a ɗauki abin da ake nema. So kamar yadda malaman suke nuna mana zai wuya karanta hadisai 10 cikin kowane littafi na hadisi face sai ya nuna maka alaman cewa manzon Allah manzo ne Allah kuma Allah ne. So wannan na daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye da wasu suna da irin fahimta cewa manzon Allah san gaibu wannan kuskure ne a babi na tauhidi kuskure ne wannan. Allah muke roƙo ya fahimtar da mu kuma ya karɓa mana. Jazakumullahu khairan. Za mu tsaya nan insha Allah sai gobe za mu yi magana akan khushu'i bi idhnillahi ta'ala. Jazakumullahu khairan. Wa subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na lura akwai wato tambayoyin da suke shigowa yayin da muke karatu kamar yadda sanarwa ya gabata muna da ƙara ba da shawara a daure a daina turo saƙonni idan muna karatu a yi amfani da wancan group na WhatsApp ko na Telegram insha Allah turo saƙo. Allah ya karɓa mana.